Yawaitar ayyukan 'yan ta'adda a kan hanyar da ke haɗa garuruwan Cinkase da Bitu da Fada da Kancari ta ɓangaren Burkina Faso zuwa garin Torodi da ke Nijar ya sa matafiya ke dogon kewaye domin bi ta garin Dori da nufin samun rakiyar jami'an tsaro, to sai dai a wannan karin samun rakiyar ya faskara. Lamarin da ya ritsa da tirelolin Nijar kimanin 300 a kan iyakar Burkina Faso bayan fitowarsu daga Ghana da Togo dauke da lodi. Gamace Muhammadu na daga cikin shugabannin kungiyar direbobi ta ƙasa. Akwai lokacin da mun zo nan kasashen da adda irin matsala kamar su Burkina Faso muna iya yi kamar kwanaki ana jira yanda sojoji za su yi rakiya su kawo. To yanzu abun muna ganin cewa yana ta yin kamari. Ka san Nijar dai duk abin da muke ci, abin da muke sha, abin da muke amfani da shi da kasashen waje kai. Inda muke ɗauko kaya can da Burkina Faso suke ɗauko kaya amma su kayan suna isa kasashen su. Kenan wa ke wahala mu ne 'yan ƙasa talakawa kuma da direbobin mu wa'anda ba su da wurin kwana, babu tsaro, ana cikin tashin hankali tunda wanda ya tashi gidan shi maimakon ya yi sati guda ko sati biyu ya buga wata guda wata biyu yana kwance cikin ƙasar da ba tashi ba, bai san kowa ba, bisa hanya kullun shi na zato yau zuwa muna taka wannan can wurin shi tashi hankali nan iyalin shi tashi hankali, kaya na can shi buge wasu lalace ma nan kuma ana buƙatar su dole kaya za su yi tsada. Makonni kusan biyu kenan da waɗannan motoci ke jirge cikin halin jira, yayin da ta ɓangaren Nijar ma wasu motocin dakon mai a akalla 180 ke garin Tera na jihar Tilaberi dauke da lodin da ya kamata su sauke a Burkina Faso da Mali, amma kuma su ɗin ma rashin samun rakiya ya hana musu tsallaka iyaka. Kawo yanzu ba wani bayani a hukunce daga bangaren Nijar ko Burkina Faso dangane da dalilan dakatar da tsarin raka matafiya. Sabili kenan kungiyar direbobi a ta bakin sakataren ta ke ganin bukatar tsoma bakin shugaban kasar Nijar don warware wannan kulli. Sojawanmu da sojawan Burkina Faso a koma aiki tare, da haka muke kira ga President Bazoum Mohamed da kire Ibrahim Traore. Saboda ta major biyu su ga juna su yi strategy wadda za su yi konwatan motocinmu daga Burkina Faso zuwa Nijar kuma daga Nijar zuwa Burkina Faso don saboda shugaban ƙasashen. Sakataren kungiyar 'yan kasuwar Nijar da ke shigo da kaya daga waje Shu'aibu Cambiano da na tuntuɓa akan wannan batu ya bayyana min cewa yana ci gaba da tattara bayanai domin tantance zahirin girman matsalar da abin ya haddasa. Matsalar tsaro a yankin Sahel sakamakon mamayar da 'yan ta'adda suka yi wa kusan kashi 40 na faɗin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda arewacin Mali ma ke hannun mayakan jihadi, abu ne da ya shafi garuruwa da dama na iyakar Nijar da waɗannan ƙasashe, lamarin da sannu a hankali ke shafar sha'anin zirga-zirgar jama'a. A baya an kesa goma motocin dakon albasa da na man fetur da na icen girki da 'yan ta'adda suka kona kurmus. Mafari kenan matafiya ke ɗari-ɗarin kama hanya ba tare da rakiyar dakarun gwamnati ba. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.